Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yau ne ranar Laraba, wata kotu a Kano ta soke belin da aka baiwa fitaccen mawaƙin nan wato Naziru Ahmad Sarkin Waƙa, inda ta gindaya masa wasu sababbin sharuɗan beli. Sai dai kotun ta riƙe Naziru inda ta aike shi gidan yari saboda rashin cika waɗannan sharuɗa a kan lokaci. Duk da cewa an gindaya sharuɗan ne a ranar Laraba, ana ƙarar Naziru ne akan cewa ya saki wata waƙa ba tare da hukumar tace fina-finai ta Kano ta tantance ba. Sharuɗan sun haɗa da cewa sai ya kawo wani mai gari da zai tsaya masa da kuma kwamandan Hizba na ƙaramar hukuma a matsayin sharaɗin beli. Wani makusancinsa ya ce sun cika sharuɗan gabaki ɗaya, sai dai kuma ba a samu kaiwa alƙalin da zai bayar da umarnin ba da belin ba. A watan Satumba 2009 ne aka fara kama Naziru Sarkin Waƙa, amma daga bisani kotun majistare da aka kai shi ta sake shi. Mun gode. Su waye suka kama Naziru Sarkin Waƙa? Ina Naziru Sarkin Waƙa yake? Muna so a saka mana Naziru Sarkin Waƙa. Menene laifinsa? Kawai dan yana yin waƙa? Wannan ba adalci ba ne ba. Wannan son zuciya ne. Gaskiya Kannywood akwai gyara a cikinta.